ku kuma me kuke anan ku kaɗai a cikin rana haka? Muna hutawa ne. To hutawa a cikin rana kuma? Gidan wannan ce an tsaya mutum. To wallahi kuma ga hancin irin na uban. Ka wata nan. Ka mu shiga takwa. Yariya. Ba gani bane bacci ba take. Oh, to naji. Ikon Allah. Wallahi sakaci irin na uban. Ɗan shaye-shaye a gidana? Ɗan shaye-shaye a gidana? A'a, wannan ba shi ne yake gani. To menene? Turare ne. To menene? In ka sha wannan turare ne. Sai ta bincin ka shiga cikin mutane kana kanshi. To ikon Allah. To ni ma a bani man yi magana. Ai wannan bar tsofi ne na samari ne irin. Wallahi shi ne ba. Turare da shi ba? Turare ne ba. Wani ma ga dan ma ya fi shiga jikina barka gani. Wallahi. Ya baba. To. Ya ke baba, me faru to? Ashe kwanciya take a ka. Ina da lahi wa ina ilaihi raji'un. Wallahi jina da kai kamar ana buga min gani.